waɗanda suka tura kuɗin nan domin mu buga muku ku gani, mu kuma nuna muku ga cikakkun kuɗin da aka samu jumlatan, sannan kuma duk abin da aka siya da kuɗin nan za mu dawo mu nuna muku ga abin da aka siya, ga inda aka kai, ga yadda aka raba. Insha Allah muna fatan za mu nuna muku waɗannan da hotuna da bidiyo, kuma ko da babu wannan dama waɗannan amintattun mutane ne, sanannu ne, 'yan Zamfara ne, waɗanda a yanzu haka suna amfani da nasu kuɗin da abin da suka ɗan tara. Amma 'yan uwa, kar ku ji farin cikin da na ji cewa har an tara naira 910 a wannan sanarwa da muka yi, ba a wuce awa 3 ba. Muna fatan ku ci gaba da saka domin buƙatar tana da yawa. Mu ga shin musulman Najeriya waɗanda muke Facebook za mu iya tara 'yar miliyan 3 zuwa miliyan 5 daga nan zuwa kwana 2-3? Don Allah kowa ya saka abin da yake da shi, karkare na taimakon da kake da shi. Naira 100 da za ka bayar za ta iya siyan maganin mura da za a ba wa yaron da yake ta tari yanzu, kuma in Allah ya bashi sauki ya warke dalilin naira 100 da ka bayar ko kika bayar. Ko a sayi abinci a ba yaron da yanzu ruwan tsari ake bashi. 'Yan uwa, ruwan tsari ake ba wa yara, ruwan sirfe ake ba wa yara su ci. Akwai matar da ta ce ta ga wadda dusa take ci ta rayu. Mun faɗi iyalan da tafasa suke ci dare da rana don su rayu. 'Yan uwa, wannan yanayi yana da matuƙar wahala, mun sani. Mun san waɗanda a yanzu a cikin sanyin nan da ake ciki, a tasha ko a gidan mai ko a gefe. Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na dawo ne domin yi mana ɗan takaitaccen bayani akan taimako da muka fara nema na 'yan uwanmu waɗanda suke gudun hijira a jihar Zamfara. Kuma wato ina da wato ƙarin bayani ne akan kimanin abubuwa guda 3 wanda zan yi su a gaggauce insha Allah a tsawon lokacin da bai wuce minti 5 ba. Abu na farko, kamar yadda za ku gani, kimanin awanni 3 da suka wuce na buga wato asusun banki da sunan asusun bankin da muka zaɓa, wanda insha Allah muka fara neman taimako, kuma tuntuni ma an samu kuɗaɗe masu yawa wanda zan yi magana akai a cikin wannan tattaunawa. Amma magana ta farko ita ce me yasa muka zaɓi wannan asusu ya zama asusun da za mu nemi wannan taimako. To bayan ku 'yan uwa kun yi ta ba da shawarwari cewa lalle mu ma mu nemi taimakon nan, sannan mu ma mu saka iya taimakon da za mu iya domin wato mu ba da gudunmuwa wajen samar da abinci da magani da kuma gurin kwana da mayafai ga waɗannan 'yan uwa namu da rikici ya raba da gidajensu a Zamfara. To sai muka fara binciken shin wani asusu ya kamata mu yi amfani da shi, tunda wannan ba abu bane da ya kamata a amfani da asusun mutum. To daga ƙarshe sai muka ɗau asusun Zamfara Circle Community Initiative. Kuma me yasa muka ɗauka? Akwai dalilai wajen guda 3 da yasa muka zaɓi wannan. Abu na farko, kamar yadda kuka ji daga sunan, wannan ƙungiya ce ta 'yan jihar Zamfara wadda suka ƙirƙire ta tun ba yau ba, kuma suke amfani da ita wajen taimakawa al'ummar jihar Zamfara. Kuma tuntuni ma sun fara taimakawa da ɗan abin da Allah ya hore musu wajen taimaka 'yan gudun hijiran nan. Amma tunda abin yana da yawa, sai ya zama suna buƙatar ƙarin tallafi. Saboda haka kaga in ka samu asusun ɗan Zamfara wanda mutanen Zamfara suka kirkira don su taimaki mutanen Zamfara, to baka da wani asusu da ya wuce wannan wajen tattara wannan taimako da muka fara nema. Abu na biyu, shugabannin Zamfara Circle ɗin nan da muka yi magana sanannu ne kuma yardajjun mutane. Shugabanta wato chairman ɗin ita wannan ƙungiya ko gidauniya sunan shi Dr. Aminu Muhammad Tsafe. Kuma wato a nan Ingila ya yi digirin shi na 3, kuma yanzu haka malami ne a tsangayar chemistry a nan jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, wato Federal University Gusau. Sannan kuma shi shine shugaban wannan kungiya. Kaga sanannen mutum ne, kuma kamar yadda na ce tuntuni dama sun fara taimakawa waɗannan 'yan gudun hijira da ɗan abin da su suka tara a tsakaninsu. Mataimakin shugaban kungiyar, wanda kuma shine shugaban kwamitinsu na jin kai, wato aid committee, shine Professor Mus'ab Muhammad Isa. Shi kuma Professor Mus'ab Muhammad Isa shi ma mutumin Zamfara ne,
kuma mataimakin farfesa ne yanzu haka a jami'a wato a Saudi Arabia, wato shi a Saudi Arabia jami'ar da yake koyarwa take. Sanannu ne, yardaddu ne mutanen nan, kuma tuntuni sun fara tara ma kuɗi suna taimaka 'yan uwa, suna dai neman tallafi ne, shi yasa muka zaɓi wannan asusu don a yi taimakon da shi. Kuma domin abin ma ya sake fitowa fili, muka tattauna da su cewa mu ware wani asusu na daban wanda da shi ne mu wannan taimakon da muka nema zai shiga cikin wannan asusu ne. Sannan mu buga sunayen waɗanda duk suka ba da taimakon da nawa suka bayar da nawa aka samu a jimlace a ƙarshen kwanakin da za mu ɗauka. Sannan kuma za mu fito da bayanai dalla-dalla da hotuna da komai akan abin da aka yi da waɗannan kuɗaɗe da aka tara. Kuma alhamdulillah ba mu wuce awa 3 yanzu da buga wannan asusu ba, amma tuntuni 'yan uwa har sun tara naira 910, naira 910. Idan Allah ya taimake mu muna kyautata zaton a cikin daren nan za mu wuce naira miliyan 1 ma. Kuma wannan 910 da nake faɗa iya taimakon da ku 'yan uwa na Facebook kuka bayar ne, domin akwai wani asusu daban wanda kuma ake ita ma da ta Zamfara Circle din ce wadda aka nemi wani taimakon daban ta wasu hanyoyin, wannan kuma an samu 300,000. Ana da sama da miliyan 1,200,000, amma 910 kimanin mintuna 10 kafin in fara wannan bidiyo su ne kuɗaɗen da suka shiga asusun da muka ware don taimakon waɗanda kuka bayar ta Facebook. Naira 910, in Allah yadda muna kyautata zaton wannan zai wuce naira miliyan 1 ma a daren yau. Allah ya saka muku da alkhairi. Kun nuna kishin addininku, kun nuna kishin 'yan uwanku, kun nuna cewa a shirye kuke kuma ku taimaka don wato a rage raɗaɗin da 'yan uwanmu a jihar Zamfara suke ciki na halin rashin lafiya, rashin abinci, rashin gurin kwana da rashin mayafai a cikin sanyin nan wato na hunturu. 'Yan uwa 910 yana da yawa sosai, kuma zai taimaka wajen ciyar da yara da dama da mata waɗanda aka bar musu yara. Amma kuma wato buƙatar kuma tana da yawa sosai 'yan uwa. Muna magana ne dubban 'yan uwa duka ƙananan hukumomin jihar Zamfara 14 ba inda babu 'yan gudun hijira a yanzu. Kuma babu sansani ko ɗaya da gwamnati ta buɗe musu, ko gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha, don a taimaka musu. Saboda haka akwai mabukata da yawa. Shi yasa zan ƙara kira cewa duk wanda bai taimaka ba don Allah ku taimaka. Maganar da nake muku 910 nan da aka tara, waɗansu 500 suka saka, wani mai 200, wani mai 1000. Amma insha Allah in dai kowa zai ba da ɗan abin da yake da shi, to kaɗan ɗin sai ka ga ya taru. Saboda haka in baka bayar ba, in baki bayar ba, idan babanki bai sani ba, idan babanka bai sani ba, ko mahaifiyarka ba san ana tara wannan kuɗi ba, ko abokanka, don Allah mu yi downloading wannan, mu nuna musu, mu kuma gaya musu da bakinmu, mu tura a WhatsApp group da muke da su, mu nuna kishin addininmu, mu nuna kishin mutanenmu, mu nuna cewa za mu iya taimako. Kuma in muka yi hakan, kuma yi don Allah, to Allah zai ba mu lada gwaggwaɓa. Malamai suna cewa ba abin da ya kai ciyarwa lada a gurin Allah, bare kuma ciyarwa a wannan halin da 'yan uwanmu na jihar Zamfara suke ciki. Zan maimaita wato asusun da muke neman wannan taimako saboda waɗanda ba su samu ba. Asusun yana nan a Facebook page ina, wannan wanda nake magana a kai. Idan kuna so za ku iya zuwa ƙasa ku gani, amma zan sake maimaita saboda waɗanda kila kar ganin bidiyon za su yi ba a Facebook ba. Account number, wato lambar account ɗin 40, wato 40 91 04 11 92. Zan maimaita lambar asusun 40 91 04 11 92. Zan yi shi da turanci 40 91 04 11 92. 40 91 04 1192. Kenan 40 91 04 1192. Wannan shine lamban asusun da muke neman wannan taimako na Facebook da kuma kafafen sada zumunta. Sunan asusun kuma Zamfara Circle Community Initiative.
Zamfara Circle Community Initiative. Circle ana rubuta shi ne CIRCLE. Zamfara Circle Community Initiative. Bankin kuma wato da wannan asusu yake Polaris Bank ne. Polaris Bank kuma ana rubuta shi POLARIS. Wannan shine asusun da muke neman wannan taimako. Kamar yadda na ce, waɗanda ke sarrafa wannan kuɗin wato Dr. Mus'ab, Dr. Aminu Muhammad Tsafe, mutumin Zamfara ne, yana koyarwa yanzu haka a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau, kuma shine shugaban wannan ƙungiya. Kuma kamar yadda na ce, tintini yana nan yanzu haka a Gusau da sauran ƙananan hukumomi suna tattara abin da suke da shi a tsakaninsu suna taimakawa 'yan gudun hijiran nan. Kamar yadda na ce, a nan jami'ar, a nan Ingila ya yi digirin shi na 3, kuma yanzu yake koyarwa, shine shugaban wannan wato gidauniya. Sannan mataimakin shugaba kuma shine shugaban wato kwamitin jin kai aid committee, shine Professor wato Mus'ab Muhammad Isa. Shi kuma mataimakin farfesa ne, assistant farfesa ne a wata jami'a da take Saudi Arabia, kuma shine mataimakin wannan gidauniya, shine shugaban kwamitin jin kai, kuma su ne za su rarraba abin da za mu siya da kuɗaɗen nan, su ne za su siya ma abin da duk za a siya, kuma su je su rarraba. Kamar yadda na ce, mun yi da su, za su ba mu wato dalla-dallan waɗanda suka tura kuɗin nan domin mu buga muku ku gani, mu kuma nuna muku ga cikakkun kuɗin da aka samu jumlatan, sannan kuma duk abin da aka siya da kuɗin nan za mu dawo mu nuna muku ga abin da aka siya, ga inda aka kai, ga yadda aka raba. Insha Allah muna fatan za mu nuna muku waɗannan da hotuna da bidiyo, kuma ko da babu wannan, dama waɗannan amintattun mutane ne, sanannu ne, 'yan Zamfara ne, waɗanda a yanzu haka suna amfani da nasu kuɗin da abin da suka ɗan tara. Amma 'yan uwa, kar ku ji farin cikin da na ji cewa har an tara naira 910 a wannan sanarwa da muka yi, ba a wuce awa 3 ba. Muna fatan ku ci gaba da saka, domin buƙatar tana da yawa. Mu ga shin musulman Najeriya waɗanda muke Facebook za mu iya tara 'yar miliyan 3 zuwa miliyan 5 daga nan zuwa kwana 2-3. Don Allah, kowa ya saka abin da yake da shi, karkare na taimakon da kake da shi. Naira 100 da za ka bayar za ta iya siyan maganin mura da za a ba wa yaron da yake ta tari yanzu, kuma in Allah ya bashi sauki ya warke dalilin naira 100 da ka bayar ko kika bayar. Ko a sayi abinci a ba yaron da yanzu ruwan tsari ake bashi. 'Yan uwa, ruwan tsari ake ba wa yara, ruwan sirfe ake ba wa yara su ci. Akwai matar da ta ce ta ga wadda dusa take ci ta rayu. Mun faɗi iyalan da tafasa suke ci dare da rana don su rayu. 'Yan uwa, wannan yanayi yana da matuƙar wahala, mun sani. Mun san waɗanda a yanzu a cikin sanyin nan da ake ciki, a tasha ko a gidan mai ko a gefen titi suke kwanciya, ba su da abin da za su ruhu. So muke mu sayi abinci da kuɗin nan, mu sayi magunguna, mu sayi wato mayafai, abin ruhuwa. In ma Allah ya sa kuɗin ya taru, a ɗan sama musu guraren da za su dinga ɗan fakewa, a ɗan kewaye. Don Allah mu taimaka, kamar yadda na ce, mu yaɗa wannan bidiyon duk inda muke tunanin za a taimaka da wannan asusun da na bayar, domin 'yan uwa a taimaka. Ina ga ba sai na maimaita asusun ba, amma bari mu maimaita so ɗaya sai in rufe insha Allah. Muka ce wato lambar asusun da ake saka wannan taimako shine 40 91 04 11 92. 4 0 9 1 0 4 1 1 9 2. Sunan asusun da ake sa wannan taimako Zamfara Circle Community Initiative. Sunan bankin da yake da wannan, ake ajiye da wannan asusu, Polaris account. Wannan asusun muke sa wannan taimako, kuma za mu da muka muku cikakkun bayanai, nawa kuka tara, me aka yi da su, yaya aka yi abin da aka ce an yi da su din. Insha Allah, Allah ya saka muku da alkhairi kuɗaɗen da kuka tara. Muna fata za ku ci gaba da taimaka a cikin daren nan, sannan kuma mu ci gaba da yada wannan sako zuwa gobe, zuwa jibi, mu ga me za mu tara a cikin kwanan nan 3 domin mu taimaka a 'yan uwanmu da suke cikin kangin da suke ciki a jihar Zamfara. Allah ya karba abin da duk kuka bayar,
duk wanda ya bada abin da ya bayar Allah ya ninninka masa wato wannan kuɗi ya sanya masa a aljihu, Allah kuma ya ninninka musu ladan, ya ninninka miki ladan da wato za a samu dalilin wannan. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka da alkhairi, sai an jima.